mun dauki agajin kakar na yi barna mai cikin girma sanayi wa ummu nabina ita ce sayyida aminatu ummul umma. Rabbu kara salati ga arzikin yan farko wanda tsakiya karshe zuwansa ne ta yi dako kashi bulgun mata shi ka bai wa dukkan iko duko nake dan shi ni ko aita mun alfarma da ali da sahabbai muhaiminin sanya su mun kara haƙƙin annabi babu dan da ya kai su har fadimar mu da 'ya'yan tarabbutu a saka su su bin yi soyin jejen da kai da annabi nima Yawwa bayan kiwa ga dukkan yaye sayyada ni da tuya mai halin girma. Assalamu ala jawara hijabun farko Assalamu ala mai sa'aran sakamako mai hannun da ta dau sirrikan jaka na ta miko ga sufi a cikin sifar da kuka bashi ta hidima Aminatul ma'amula sifar da bata da suna za kira maza kura cikin ku umma na buna alƙadarin ku ya wuce ajin faɗar bakina ni da iyaye na muna ƙasan ku maka tuma kin wadatu da Allah tun a tajalli na daya kin buwaye da daukar sifar cikar zatiya umma aiku ne magatan islamiyya mu waida yar wabi girman kina na da girma Yawwa bayan kiwa ga dukkan yaye sayyada ni da tuya mai halin girma. mai nan cewa wacce masana ma basu ce ba wacce ayoyi ɗanta ya kure musu duba mala'ika jibrilu bai furta ko harafi ba saboda ƙarfin sirrinta mu nema mafahuma sirrikar hadarawa ya san ki ne mashahuda wanda shi kika ɗauka sirri ne mai tsada babu kamar ki a yanzu har gaban abada mahaifiyar mamu da Allah da ki da girma Kina a inda kike ganin mafaɗar rana Kina da sirri wanda ke hana jiki yayi kuna kuma dan albarmar ki guki ba mu zauna tafakkurin ku yana sanya ruhi kan ma'akarma Yawwa bayan kiwa ga dukkan yaye sayyada ni da tuya mai halin girma. Nariya zawiya guda gare ki a harshe Kina akan doron ƙasa ake zuwa rarrashi ajiyar Allahu masu rayar numfashi da babu ke da ba wanda za a bashi dama abin kike aka bai wage ce kadai maulata tsakanin gida aka wani latar fadarata ni ko bani da burin da ya kai dauki jakata in dawo a gare ki gani ga kiyama Asiya Maryamu dukkanin su kajiman ki ne mala'ikun Allah ma fadawan gidanki ne daga ƙasa ya san mai duka an yi domin ku ne umma ai abuwa gaskiya isar ku da girma Yawwa bayan kiwa ga dukkan yaye sayyada ni da tuya mai halin girma. yar gurai shawawa ta kai kamar ki a mata har mazan ma wane ya kai kamar ki gwanata wanda shi kika ɗauka shi ne gatan gata wasu da mausula tuba nake maka tuma Danki ne dan fari gunki kuma shi ne auta wanda dan shi ne za a tashi yan makabarta Muhammadu Rasulullahi ne fuji ku fahimta wanda duk mai nema ta gunsa ne zai sama Annabawa sun zo su gaida ke maulata a sanda zaki aikin da ya kawo ki gwanata suna barar sirri ne su girma daga tatata don kwa duk alfarma tana gidan kurahima Yawwa bayan kiwa ga dukkan yaye sayyada ni da tuya mai halin girma. ina da abu
Abdullahi na mutum da bashi da sani, namijin maza mai warware dukkanin rudani. Abban Rasulallah wallani fa ya burge ni. Assalamu alaika inda kike ya mama. Wane mutum shi da duk aikinsa, masu himmar su faɗe ki sayyada sun kasa. Danki ne musulunci bautar ciki siffarsa, umma dama dama ina ma ina ma. Bincike gurbin da bai da gurbi ya nana, duk abin da yake akwai shi danki yayi masa suna. Babu ba ta magarki cikin su kaf alamina, a ya ummul kairi ku da da duk ilhama. bayan kiwa ga dukkan yaye, sayyada Aminatu ya mai halin girma. Umma alfarma zan roka da ku karɓe ta, ta biyin ta ku sanya a Madina ta zan yi ta. Rera ta gaban ki da baitocin tantanta, ina ka abi ummi ruhi ban sa ma.